إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. barkanmu da sake haduwa a wannan masallaci mai albarka a ga Islamic Center a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha, wanda yau muna talata yammaci na 8 ga watan safar, hijirar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga maka zuwa madina 1446 daidai, wanda ya zo daidai da 13 ga watan 8 shekara ta 2024 miladiya. yau muke karatun littafin hadithi, littafin al-lu'lu' wal marjan fi mattafaqa alaihi shaykhani al-bukhari wa muslim. Idan yan uwa na biye, har yanzu dai muna kitabul ashriba, littafin da yake magana game da hukunce-hukuncen abubuwan da ake sha, ko da yake malam zai taɓo mana hatta ladubban cin abinci da makamantansu, wanda aka fara magana game da haramtattun abubuwan da aka haramta wanda larabawa suke yi, wanda asalin abin halal ne amma sai su mai da shi ya zanto giya, yanda in suka sha sai ya bugar da su ya sanya su maye, sai aka hana su a wannan lokacin, kafin daga baya kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna musu yanda ake amfani da shi ba tare da an mai da shi ya zama giya ba. To yau za mu tashi akan babu uqubati man sharibal khamra, shine shafi na 424, a nawa kuma 417, babi na 8. mala ya ce babu uqubati man sharibal khamra, babin uqubar da za a yi wa wanda ya sha giya a nan duniya, iza lam yatub, amma idan bai tuba ba. Kenan idan ya sha giyar sai ya tuba, to Allah madaukakin sarki yana shirye karɓi tuban shi. Ba shan giya ba ma, duk wani zunubi da mutum yake yi, hatta shirka da mutum yake, in ya tuba Allah zai karɓi tubansa, sai dai in ya mutu yana yi fa, nan ne akwai matsala. In shirka ne ba shi ba shiga aljanna, in sauran laifuffuka ne yana ƙarƙashin so na Allah madaukakin sarki. In Allah ya ga dama ya iya yafe masa, in kuma Allah ya ga dama to zai masa uquba. To daga cikin uqubar da ake ma wanda ya mutu yana shan giya, minha daga ciki bi man'ihi iyaha fil akhirah, Allah madaukakin sarki zai hana shi giyar lahira wacce take aljanna, ba zai sha ba. Wannan daga cikin uqubar kenan. Akwai uqubobi da yawa da wanda yake shan giya zai hadu da su a gobe kiyama. Na daga cikin uqubar, in har Allah bai yafe mushi ba ya shiga wuta, to shi abin da zai dinga sha, jini da yake fita daga cikin 'yan wuta da duk wani ruwa da yake fita daga cikin 'yan wuta, shi ne zai dinga ɗauka yana sha a wuta, a maimakon giyar da ya sha a nan duniya. To a nan sai malam ya kawo mana hadithi na Abdullahi bin Umar. Ya ce hadisu Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma anna rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala man shariba al-khamra fi dunya summa lam yatub minha hurimaha fil akhirah. Abdullahi dan Umar, Allah ya kara yadda a gare su, yake cewa lallai annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, duk wanda ya sha giya a nan duniya thumma lam yatub minha, sannan bai tuba daga shan giyar ba, ya mutu yana sha, hurimaha fil akhirah, za a haramta masa shan giya wacce take ta lahira. Ai so da yawa a cikin Qur'ani Allah madaukakin sarki in yana maganan aljanna sai ya ce tajri min tahtiha al-anhar. To ƙoraman da suke gudanuwa a ƙarƙashin aljanna, ƙoramai ne guda 4 da Allah madaukakin sarki ya mana bayanin su a cikin suratu Muhammad, ko yace mathalul jannati allati wu'ida al-muttaqun, misalin aljannar da Allah madaukakin sarki ya tanada wa masu tsoron Allah. To sai ya fara lissafowa, fiha anharun min ma'in ghairi asin, a cikin aljannar akwai wata ƙorama ta ruwa, wanda ruwan wanda yake tatacce tsaftatacce, baya canzawa ɗanɗanansa, mai ɗanɗano mai daɗi ba mai zartsi ba.
wannan ita ce ƙorama ta farko. Wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amu, a ƙarƙashin ƙoramai na aljanna akwai ƙorama ta nono wanda ɗanɗanonsa bai canza ba, bai zama mai tsami ba ko bai canza ainihin ɗanɗano ba. Shine Allah ce lam yataghayyar ta'amu. Sannan wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin, na uku shine muhalli shahid, akwai ƙorama ta giya ladhatan lisharibin ko ladhatin lisharibin, dan ta zanto mai daɗi ga masu sha. Me yasa Allah ya kira ta ladha? Saboda ba ta bugarwa, ba ta gusar da hankali kamar yadda ta duniya take yi, ba ta sa mutum ya dinga faɗin maganganun da bai sani ba kamar yadda giyan duniya take yi. Shi yasa sai Allah a nan sai ya kira ta ladhatin lisharibin, mai daɗi ga ma'abota shanta. Kenan wanda ya sha ta duniya har ya mutu bai tuba ba, to Allah maɗaukin sarki zai haramta masa ta aljanna. To meye ma'anan zai haramta masa giyar aljanna? Kenan fa ba zai shiga aljanna a karan farko ba, tunda akwai hadisi ya tabbata na annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yake cewa duk wanda yake mudminul khamr, wanda ya dawwama yana shan giya, to ba zai shiga aljanna ba. Ba ma'anar ba zai shiga aljanna kwata-kwata ba, to amma dole sai ya bi ta wuta tukunna, domin shan giya yana daga cikin kaba'irai. Su kuma musulmi wanda yake aikata kaba'ira, ana sa ran ko Allah maɗaukakin sarki ya masa azaba da yiwuwar a fitar da shi daga wuta a kai shi aljanna. To shi yasa sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya dawwama yana shan giya har mutuwa ta zo masa ba zai shiga aljanna ba. To shine ma'anar za a haramta masa ainihin shan giya ta aljanna. To sai ƙorama ta hudu wa anharun min asalin musaffa, da ainihin ƙorama ta zuma wacce take tatacciya wanda ba a hada ta ga komai ba. To kaga wa'innan duk inda Allah madaukakin sarki ya ce tajri min tahtiha al-anhar, ana maganan wa'innan ƙoramai ne guda hudu. To kaga kenan daga cikin illar shan giya da dukkan wani abin maye wanda aka yi ilhaƙinsa da giya, ba giyar kawai ba, duk wani abin da ya kama da giya, duk abin da mutum zai sha da gangan ko ya shaƙa ko ya zuƙa, dukkan shi in dai yana gusar da hankali, to hukuncinsu ɗaya da giya, hukuncinsu ɗaya da giya. Kuma hukuncin wanda aka yi ma mai shan giya haka za a yi masa hukunci. Wallahu ta'ala a'lam. Sai babi na gaba malai ce babu ibahatin nadhidhi alladhi lam yushtadda wa lam yasri muskiran. To kaga ai a farkon babukan da muka karanta a satin da ya wuce, an nuna suna yin giyan su ne da inibi da dabino wanda bai nuna ba. To kenan mutum yanzu ba zai iya daukan inibi ya jus ba, ko ya dauki dabino yayi? A'a, zai iya yi. Sai aka bude babi, malai ce babin halaccin mutum ya dau inibi ya jus da shi, ko ya dauki dabino ya jus da shi, amma me lam yushtadda, wanda ba a daure shi an bar shi har ya lalace ba ya zama giya din kamar yadda su suke yi, wanda an lissafo mana abubuwan da suke fafewa suna zubawa a ciki suna rufewa dan ya zama giya. Walam yusir muskiran, kuma bai zanto abin da zai sa maye ba, in haka ne ya zama halal. To ashe kenan ba asalin 'ya'yan itatuwan aka haramta ba, yanda aka sana'anta su aka mai da su abin da zai gusar da hankali shine ya zanto haramun. Shi yasa na faɗa na ce shi yasa malamai ma tsakanin su suka yi sabani, yanzu idan giya ta taba jikin mutum, giya najasa ne ko ba najasa bane? Malamai sun yi sabani sosai. Mazhaban malikiya su suka tafi akan najasa ne, sauran mazhabobi suka ce ba najasa bane, tunda abin da ake yin shi ba najasa bane, shi yasa dan haka bai zama najasa ba. To amma shan shi fa yana iya zama haram. Hadisu Sahal bin Sa'ad qala da'a Abu Usaid as-Sa'idi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ursihi. Sahal bin Sa'ad yake cewa akwai wani mutumi daga cikin sahabban annabi ana kiran shi Abu Usaid as-Sa'idi, ya gayyaci annabi sallallahu alaihi wasallama fi ursihi, a lokacin angwancinsa zai yi walima, sai ya gayyaci annabi sallallahu alaihi wasallama gidansa. To su abin da yake ka'ida shine ba yadda muke yi bane. Asalin walima, in za ka yi waliman aure sai an tare tukunna, sai matar ta tare sannan sai ake yin walima, ba kamar yadda muke yi ba. Ana walima kafin a tare, wani ma ranar ɗaurin auren ranar ake yin walima ko? To sunna shine sai an tare tukunna sannan ake yin walima. Wa kanat imra'atuhu yawma izin khadimahum,
sai ya kasance matar shi da ya auro din a ranar ita za ta yi musu hidima, ita za ta yi abincin, ita za ta raba idan annabi sallallahu alaihi wasallama ya shigo gidan tare da bakinsa. wahiyal arus, kuma ita ce amarya, ita ce za ta yi abincin. qala sahal, sai sahal marawacin hadisin yake cewa tadaruna ma saqata rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, yace ko kun san abinda ta ba annabi sallallahu alaihi wasallama ya sha a ranar, abinda ta kawo ma annabi na sha? sai ce an ka'at lahu tamratin minan layl, tun da daddare ta samu dabino masu kyau, tsaftatattu masu kyau, sai ta jika su a cikin ruwa, ta niƙa su saboda a baiwa annabi sallallahu alaihi wasallama ya sha idan washe gari ya zo wurin walima a cikin gidansu. falamma akala saqathu iyyahu, ta shirya shi tun da daddare, washe gari da annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo sai ta zuba wannan dabinon da ta nika ta baiwa annabi sallallahu alaihi wasallama a matsayin abin da zai sha. To ashe kenan kaga ba wai dabinon bane aka hana a yi juice da shi ko a mai da shi a nika shi a zuba ruwa a sha, ba haka bane. A'a, su wa'incan suna rufe shi ne sai ya yi kwana da kwanaki ya rufe yadda in aka sha zai bugar da mutum, haka suke, to shi ne aka hana. hadisi na biyu shi ma dai hadisin sahal, qala lamma arrasa abu usaid as-sa'idi, ɗaya ruwayar kenan, lokacin da abu usaid as-sa'idi zai yi walima na aurensa, da annabi sallallahu alaihi wasallama wa ashabahu, sai ya gayyaci manzo sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa. fama sana'a lahum ta'aman wala qarrabahu ilaihim illa imra'atuhu ummu usaid, babu wanda aka gayyato yayi abinci ko yayi wani abin sha a wannan rana sai dai ita amaryar kenan, ita ummu usaid din kenan, matar abu usaid, ita ce da kanta ta yi abinci, ta yi abin sha, ta kawo ma annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa. ballat tamratin fi taurin min hijaratin, ta ainihin jika dabino tun da daddare a cikin wata buta ko wani ƙwariya haka, ko duk abin da ake zuba abu a ciki shine ake kira at-taur. To ta zuba shi min hijaratin, shi an yi shi kamar na dutse kenan, mu ce kamar na glass kenan, haka aka yi shi, ko tangaran aka yi shi, sai ta zuba dabino a ciki. min al-layli, da daddare. falamma faraga annabi sallallahu alaihi wasallam min at-ta'am, yayin da washe gari ya zo annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa suka gama cin abinci, amasathu lahu, sai ta zo ta zuzzuba musu wannan dabinon da ta yi, fasaqathu, ta shayar da su wannan dabinon, tuthifuhu bi zalika, dan ta ainihin a sanya farin ciki a cikin annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa, ta shayar da su wannan abin da ta yi da dabino. To kaga wannan shi ma yana nuna mana ashe ba haramun bane, har sai in an sanya masa wani abin da zai sa ya zanto yana gusar da hankali ko yana sa maye. hadisi na uku shi ma hadisin sahal bin sa'ad radiyallahu anhu qal zukira lin nabi sallallahu alaihi wasallam imra'atun min al-arab, wata rana an ambata ma annabi sallallahu alaihi wasallama wata mace daga cikin larabawa ko zai aure ta, aka ambata masa ita. da aka gaya ma manzo Allah fa amara aba usaid as-sa'idi, sai umurci wancan mutumin da ya aure wancan sahabin kenan radiyallahu anhu, sai annabi ya umurce shi an yursila ilaiha, ya je ya ce ma matar cewa yana so ya zo. fa arsala ilaiha, sai abu sa'id as-sa'idi, usaid as-sa'idi sai ya je yema annabi sallallahu alaihi wasallama iso. fa qadimat, sai matar ta gabato ta zo. fa nazalat fi ujmi bani sa'ida, sai ta zauna a wani fada, wani wuri da ake taro a bangaren banu sa'ida. fa kharaja annabi sallallahu alaihi wasallama hatta ja'aha, annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito har sai da ya zo wurinta. fa dakhala alaiha, sai ya shiga. fa iza imra'atun munakkisatun ra'saha, sai manzo Allah ya samu wata mace tana zaune ta lilliba kanta, ta rufe kanta, ta juya ta rufe kanta. falamma kallama annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da manzo Allah ya mata magana, qalat, sai ta ce a'udhu billahi minka, subhanallah, sai ta ce ina neman tsarin Allah daga gare ka.
fakala sai annabi sallallahu alaihi wasallam da ta faɗi wannan magana sai ya ce qad uistu minni, hakika Allah madaukakin sarki ya tsare ki daga gare ni. Shikenan sai manzo Allah ya fita. To kaga wanda zai zo a ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kaga shaidan kenan ko? To kaga wannan abin da ta yi bai kamata ba, kuma gashi ta rufe kanta ba ta san wane ne ya mata magana ba. Faqalu laha, lokacin da ta faɗi wannan kalma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ta kwantar da hankalinta. A astuki minni, Allah ya tsare ki daga gare ni. Faqalu laha, sai suka zo suka ce mata atadarina man haza, ko kin san waye wannan ya zo neman aurenki kika faɗi wannan kalmar? Qalat la, sai ta ce bata san ko waye ba. Qalu, sai suka ce haza rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wannan shine annabi sallallahu alaihi wasallam, ja'a liyakhdubuki, ya zo ne dan ya nemi aurenki. Qalat, sai ta ce kuntu ana ashqa min zalika, hakika na zanto halakakkiya game da abin da na aikata wa annabi sallallahu alaihi wasallam. To da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar wurinta, fa aqbala an-nabi sallallahu alaihi wasallam yawma idhin hatta jalasa fi saqifati bani sa'ida. Manzo Allah bai tsaya a ko ina ba har sai da ya je bangaren kabilar bani saqifa ko bani sa'ida, sai ya zauna a wurin huwa wa ashabuhu, da shi da sahabbansa. Summa qala, to ga muhalli shahid nan ga abin da muke nema, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce isqina ya sahal, ya kai sahal, in akwai wani abin sha ka shayar da mu. Fa kharajtu, sahal ya ce sai na fita, kharajtu lahum bi hadzal qadah. To lokacin da yake faɗin hadisin, kofin yana hannunsa, ya ce sai na fito ma annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan kofin da yake hannuna. Fa asqaituhum fihi, sai na shayar da su daga abin da yake cikin kofin. Fa kharaja lana sahlun zalika alqidah ko qada, sai ainihin sahal ya fito mana da wannan kofin na annabi sallallahu alaihi wasallama. Anan kaga shi sahabi ne yana ba tabi'ai labarin abin da ya faru. To fasharibna minhu, yace mu ma sai muka sha daga wannan kofin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya amfani da shi. To a wurin akwai Umar bin Abdul Aziz. Summa stawhabahu Umar bin Abdul Aziz ba'da zalika, bayan nan sai Umar bin Abdul Aziz ya ce ma Sahal, to dan Allah ina so tunda wannan kofin annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha ruwa da shi, ya sha wani abin sha a ciki, ina so ka bani kyautansa. Fa wahabahu lahu, sai Sahal, sahabin annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya ba Umar bin Abdul Aziz wannan kofin da ya shayar da annabi sallallahu alaihi wasallama wani abin sha a ciki. To kaga nan ashe babu laifi idan an yi abu na dabino ko na inibi mutum ya sha, matukar ba a mai da shi giya ba. Wannan shine muhalli shahid. Sannan abu na gaba shine, shin kaga yanzu shi kofin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya sha yana neman albarka da shi, shin yanzu akwai wani sauran abu na annabi sallallahu alaihi wasallama da ya rage a duniya, ko gashi ko takalmi ko wata riga? Wannan shi babu wani abin da ya rage na annabi sallallahu alaihi wasallama. Kawai yan bid'a ne suke rudan mutane, a nuna maka wani gashi a ce wannan subhanallah gashin annabi sallallahu alaihi wasallama ne, ko a nuna maka wani mummunan takalmi a ce wannan takalmin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ma wulakanta annabi sallallahu alaihi wasallama ne, wannan tozartar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. A nuna maka wani irin takalmi wanda bai da kan gado a ce wannan takalmin annabi ne, duk wannan ƙarya ne. In akwai inda za a samu kayan annabi sallallahu alaihi wasallam shine a garin Madina, to kuma babu. Malamai suka ce babu wani abin da ya saura da za a ce wannan na annabi sallallahu alaihi wasallama ne. Wallahu ta'ala a'lam. To muhalli shahi shine suka kawo ma annabi sallallahu alaihi wasallam abin sha na dabino ko na inibi, sai ya sha da wannan kofin. To ashe babu laifi idan an yi wani abu na 'ya'yan itatuwa wanda bai canza ba, babu laifi mutum ya sha idan 'ya'yan itatuwan na halal ne aka yi amfani da su. Babu jawazi shurubil laban, babin halaccin a sha nono. Kaga mun faɗa a cikin waccan aya, Allah maɗaukakin sarki ya ce wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amu. A aljanna akwai korama ta nono wanda ɗanɗanon bai canza ba. To nonon da ya yi tsami ko ya lalace ya kai matukar da in ka sha ma zai iya bugar da kai, to haramun ne a sha. Amma wanda bai canza ba fa babu laifi, ya halatta. Hadithu Abi Bakr as-Siddiq an Abi Ishaq qala
sami'tu al-bara radiyallahu anhu qala, hadisin abubakar siddiq Allah ya kara yadda a gare shi daga abi ishaq yace ya ji bara bin azib Allah ya kara yadda a gare su gabaki ɗayan su sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama ne. Qala yace lamma aqbala an-nabiy ila al-madina, lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya fuskanto garin madina, lokacin da Allah ya bashi umarni ya yi hijira daga garin makka, lokacin da ya kai shekara 13 a makka yana kira zuwa ga tauhidi, ana azabtar da sahabban da suka musulunta. In za a yi sallah sai dai a ɓoye a daru arkam, a nan ake sallah. To sai aka samu da yawa daga cikin mutanen garin makka wasu sun karbi addinin musulunci, to amma mutanen garin madina da suka karbi addinin musulunci sun fi yawa. To wasu daga cikin sahabbai annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura su wurare daban-daban, wasu ma sun tafi madina yin hijira. To daga baya sai Allah ya umarci annabi sallallahu alaihi wasallama yayi hijira daga garin makka. Sai ya tashi ya tafi gidan sayyidina abubakar ya sanar da shi, Allah ya umarce ni in yi hijira. Sai ce ko zan iya tafiya da kai? Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu laifi, za mu iya tafiya tare. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya fuskanci garin madina. To akwai wani mutumi wanda shi ma daga baya ya musulunta kuma ya kyautata musuluncinsa, ana kiran shi suraka bin malik. Tabi'ahu surakatu bin malik bin ju'shim. Suraka dan malik sai ya bi annabi sallallahu alaihi wasallam da abubakar, domin su ƙuraishawa sun yi alkawari duk wanda ya kamo manzon Allah ko a raye ko a mace za a bashi raƙuma 100 bayan ya fita kenan daga garin madina tare da abubakar. Daga garin makka za su kama hanyar madina, to aka dinga bin su. To daga cikin wanda suka bi su a hanya akwai suraka, yana zaune a wurin majalisar da suke zama, wani ya zo ya ce na ga wasu mutane sun bi nan. Sai ce to ina kyauta da zaton abubakar ne tare da abokin shi. To shine ya je ya ɗauki dokinsa sai ya bi su hanya, yana ta bin su. Fada'a alaihi nabi sallallahu alaihi wasallama fasakhat bihi farsahu. Imamu muslim ya kawo ruwayan cikakke. Sai ya bi su, yana bin su, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gane cewa lalle akwai wanda yake bin su. Yace sayyidina abubakar kayi magana. Ce wane ne? Sai ce suraka ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya mai addu'a. Da ya addu'a sai ya fara nitsewa da shi da dokin shi. Ƙala, lokacin da ya ga fasakhat bihi farsuhu, dokin shi yana nitsewa. A wata ruwayar dokin shi yana yadda shi a cikin sahara. Ƙala sai ce ud'ullaha li wala adurruk. Ya Muhammadu kai mun addu'a kada in nitse a cikin ƙasa, ni kuma nayi alƙawari ba zan cutar da kai ba. Fada'alahu, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a. Sai a wata ruwayar wannan dokin nasa ya daina kayar da shi, a wata ruwayar kuma sai dokin ya daina nitsewa a cikin ƙasa. Qala, sai ya ce sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji kishi, fa atisha annabi sallallahu alaihi wasallam, maza Allah ya ji kishi a wannan ranar. Famarra bi ra'in, muna nan muna tafiya inji sayyidina abubakar, sai muka wuce wani makiyayi. Qala abubakarin, sai sayyidina abubakar ya ce fa akhastu qadahan, sai na ɗauki wani kofi da muke tare da shi. Fa halaftu fihi kusbatan min laban, sai na je na ɗan ɗibo ma annabi sallallahu alaihi wasallam, na tatso ma annabi sallallahu alaihi wasallam wani nono ɗan kaɗan daga wurin makiyayin nan. Fa ataituhu bihi, sai na zo masa da shi. Fa shariba, sai ya sha. Hatta raditu, har sai da na yarda cewa manzo Allah ya koshi, sannan na kyale annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga ashe kenan mutum ya sha nono wannan halal ne, an halatta a cikin addinin musulunci, kuma yana daga cikin abin da annabi sallallahu alaihi wasallama yake so. Hadisu abi hurairata qala inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama utiya laylata usriya bihi. Abu huraira yake cewa Allah ya kare yadda a gare sa, lalle annabi sallallahu alaihi wasallama daren da aka yi isra'i da shi, shine daga makka zuwa baitul maqdis, shine al-isra. Al-mi'raj kuma shine daga baitul maqdis zuwa sama ta 7. Bi iliya, a baitul maqdis shine iliya. Bi qadahaini, sai aka zo masa da wasu kofi guda biyu. Min khamrin wa labani, ɗaya kofin na giya, ɗaya kofin kuma na nono. Fa nazara ilaihima, da mala'ika ya kawo wannan, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya kalli kowanne.
fa akhadha labana, da aka ce ya zaba sai ya zabi nono. qala lahu jibrilu alaihi salam, sai jibril da suke tare da annabi sallallahu alaihi wasallam aka turo wannan mala'ikan, sai yake ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam alhamdulillahi alladhi hadaka lil fitra. mala'ika jibril ya ce lalle godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki da ya shiryar da kai akan abin da yake daidai, akan ɗabi'a daidai. haka mala'ika jibril ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce lau akhasta al-khamra, da ka sake ka zabi wannan giyar ka ban nonon, gawat ummatuka, da dukkan al'ummarka za su bace, ba wanda zai shiryu, dukkan su za su bace, ba wanda zai bi ka. to amma sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya zabi nono. kaga yana daga cikin falala, daga cikin abubuwan da ake sha wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake fifitawa, tunda mala'ika jibril ya faɗi wannan magana ɗin. to kaga wannan yake nuna mana kuma ashe giya tana batar da al'umma, tana kautar da al'umma daga hanya madaidaiciya. babu fi shurbin nabizi wa takhmiril ina, babin halaccin a niƙa 'ya'yan itace a sha, wa takhmiril ina'i, da kuma rufe duk abin da aka zuba wani abin sha, babu laifi a rufe saboda kawai wani abu ya shiga wanda zai iya cutar da mutum, shine takhmirul ina, kwano ko kofi a dinga rufewa in an sa abin sha ko abinci a ciki. hadisu jabir radiyallahu anhu qala jaa abu humayd rajulun min al-ansar, abu humayd ya zo, wani ne daga cikin mutanen madina, min an-naqi, daga wani wuri da ake kira an-naqi, bi ina'in min labanin, ya zo da ƙwarya ta nono, ila nabi sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallama. to lokacin da ya zo da ƙwaryar nonon abu ɗaya ya zo da shi. faƙalar nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ala khammartahu, ya kai abu humaid, ba za ka rufe wannan nonon, ƙwaryar nonon da ka kawo ba? wannan shine yana nuna mana tsafta da kuma musulunci yana kula da lafiyar mutum. kar ka bar abinci a buɗe, komi zai iya shiga, a rufe shi shine yafi alkhairi. walau an ta'aruda alaihi udan, ko da ka gicciya sanda ne a kai mana, ko bai rufe duka ba kenan, abinda annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi kenan. ko da sanda ne ka dan ɗauka ka ɗora a kai, alal akal ka rufe wani gefe daga ciki, sannan kuma in abu ya zo faɗa, wannan abin zai iya kare shi daga faɗawa, kamar yadda za mu ji a nan gaba a babin da malam zai buɗe mana. to kaga dukkan wannan ana nuna mana kula da lafiyan abin da mutum zai sha, kamar yadda babi na gaba zai nuna mana duk abin da aka sa wani abu a ciki, ko ba abinci ba, ana so in dare yayi a rufe shi, kar a bar ko bokiti ko kofi ko wani abu face an kife shi, ko a rufe ko a juya shi. babul amri bi taqdiyatil ina, babin umurni game da rufe kwanoni ko kofuna da ake amfani da su wurin cin abinci. wa ika istiqa'i, da kulle duk wani abin da ake zuba ruwa a ciki. kaga su suna amfani da salka, to shi yasa anan sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da kulla salkar ruwa, kenan duk wani abin da ake zuba ruwa, container da ake zuba ruwa a ciki, ya kamata a rufe shi, kar a bar shi a bude. wa iglaqil abwabi, haka nan in kai dare yayi, kar a bar kofa a bude, kakka ce ai kayi addu'a ka dogara ga Allah, a'a, sai ka rufe kofar ka tukunna, ka rufe kofar gidanka, ka sa kwado, ka sa sakata, duk abin da ka san na kariya ne ka sa, to sai ka ce ka dogara ga Allah. shine umarnin annabi sallallahu alaihi wasallam. kaga sai ya ce babul amri, wannan umarni ne na annabi sallallahu alaihi wasallam, yana da bambanci da istihbab, cewa an so ka yi. a wannan kai tsaye manzo Allah ya bada umarni, in za ka yi bacci ka kulle kofar ka kulle kofar gidanka, ka kulle kofar ɗakinka. kuma ya za ka yi a shari'a? wa zikri ismillahi alaiha, duk abinda za ka rufe ka ce bismillahi, za ka rufe kofa ka ce bismillahi. wa itfa'i as-siraj, da kashe fitila in za ka yi bacci da daddare, haramun ne mutum ya bar fitila a kunne in zai yi bacci da daddare. wannari inda nau, wuta, duk wata wuta kar a bari wuta na ci da daddare, kamar yadda za ka ga wasu
in za su kona bola ko wani abu da daddare kawai sai su sa wuta, wannan haramun ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Sai dai in zaka zauna a wurin har wutan ta mutu ko bolan da ka kona ya kone a wurin, amma in ba haka ba mutum yayi haramun ne, an hana. Lokacin da za a yi bacci an hana a hura wuta, duk wutan da yake hura a kashe, sai dai in mutum zai zauna a wurin. Wa kaffu sibiyan, da riƙe yara lokacin da magariba ta kusa, ba a so yara su yawo. Wal mawashi, har dabbobi ba a so su yawo a wurin. Ba'da al-maghribi, bayan magariba. To hadisi ya nuna, akwai ruwayar Muslim da ta nuna gab da magariba. To za mu je me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wa'innan maganganun, kuma abubuwa ne duka da suka shafi rayuwar mu ta yau da kullum. Rufe kwanuka ko kofi da ake zuba abinci, ko abin da ake zuba ruwa, ko kuma rufe kofa in za ka yi bacci, ambatan sunan Allah lokacin da za ka rufe, kashe fitila, kashe duk wata wuta da take hure, an hura ta to a kashe lokacin da za a yi bacci. Za mu ji duka akwai dalilin da ya sa manzo Allah ya wannan umarni. Su kuma yara za mu ji lokacin aljanu suke sakin 'ya'yansu, lokacin aljanu suke yawaita gab da magariba din nan zuwa bayan magariba har zuwa lokacin da za a isha, shine sai ka sake dabbobinka ko 'ya'yanka. In ba haka ba, a wannan lokacin su kuma aljanu suke yada 'ya'yansu duka gabaki ɗaya. To daga lokacin ne yaro yake samun kangarewa, ka rasa me ya same shi. Yaron ka yana jin magana, kai ta mai magana, ka ga ya kangare, ɗabi'arsa ta canza. To a wannan lokacin yake samun wannan abu. Da lokacin da rana take tsakiya, daga karfe 12 zuwa lokacin azhar, ba a so yara ko dabbobi su dinga yawo a wannan lokacin, domin aljanu lokacin su ma suke shimfiɗa 'ya'yansu ko suke sakin 'ya'yansu. To za mu ji dalili akan haka. Hadisu Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhuma, hadisin Jabir dan Abdullahi, Allah ya kare yadda a gare shi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, idza kana junhul layli aw amsaytun, manzon Allah ce idan dare ya fuskanto ko kuma idan kuka kai yamma, shine gab da magariba kenan, fa kuffu sibyanakum, ku rike ayyanku, kada yara su dinga yawo a wannan lokacin. Duk yaron da bai kai shekara 7 ba a so ya dinga yawo zirga-zirga a wannan lokacin. Ana so a tsare shi a ɗaki. Hatta dabbobi, ka gani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta dabbobi kasu yawo a wannan lokacin. Fa inna ash-shayatin tantashiru hina izin, a lokacin shaidanu suke yaduwa a bayan ƙasa gabaki ɗaya a wannan lokacin. To saboda mutum ya kare lafiyarsa, dan kada aljani ya sa maka wani ciwo ko ya buge ka ko ya canza maka ɗabi'a, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to yara, duk wanda bai kai shekara 7 ba kar a bar shi yana yawo a wannan lokacin. Haka dabbobi kar a bar su suna yawo a wannan lokacin. Amma fa iza zahaba sa'atun min al-layl, in wani lokaci ya wuce, shine malamai suka ce daga lokacin da magariba ta fita, shine lokacin da duhu yayi, kamar yanzu kenan magariba ta wuce, yace to in lokaci ya wuce na dare, fa khulluhum, ku kyale su, babu komai a wannan lokacin. Wa agliqul abwaba, in za ku yi bacci ku dinga rufe kofa. Waskuru smallahi, kuma ku ambaci sunan Allah. Me yasa? Fa inna ash-shaytana la yaftahu baban mughlaqa, idan ka ce bismillah ka kulle kofar gidanka ko motar ka zaka kulle, ka ce bismillah, annabi sallallahu alaihi wasallam ce shedan baya iya bude kofar da aka yi bismillah aka kulle. Shine magani. Kaga addu'ar kulle gida kenan, ko kulle kofar ɗakin ka, ce bismillah. Shedan ba zai iya bude wannan kofar da aka ambaci sunan Allah aka rufe ba. To akwai ruwayoyi da yawa da annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a kama yara ko a kulle abin sha ko abinci. Akwai ruwayar imamu muslim da ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa inna fi sanati lailatun yanzilu fiha alwaba, a cikin shekara akwai wani dare da Allah yake sakin annoba kala kala, kuma annobar duk abin da ta samu a buɗe tana fadawa ciki. To shi yasa sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku dinga rufe duk wani abin da kuke amfani da shi, a rufe shi, kar a bar shi a buɗe. A wata ruwaya ta imamu muslim yake cewa fa innal fuwaisiqa tudrimu fin nar ko fil layl, lallai beraye su ne fuwaisiqa. Daga cikin dabbobin da annabi sallallahu alaihi ya halatta a kashe su akwai bera alfa'ra.
yace wa'innan fasikan haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira su, suna iya hura wuta, suna iya tada gobara, shi yasa yace a kashe wuta. Bera yana iya daukan wuta daga nan ya kai ta can, ba abin da zai samu bakin shi. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a dinga kashe wuta. Ya ce lallai beraye da kuke gani suna iya hura wuta ba ku sani ba da daddare. Kuma bera yana zuwa ne in ya ji kanshin abin da ka bar kwano a buɗe sai bera ya zo, ka bar wani abin sha a buɗe sai bera ya zo. To shi kuma in ya ga wuta yana iya ɗaukanta daga nan zuwa nan, sai gobara ya kama a rasa me ya kawo gobara. To bera yana iya ɗaukan wuta daga nan ya kai nan, daga nan ya kai nan. To da haka annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk shekara Allah maɗaukakin sarki yana sakin annoba. Ita kuma annobar in ta zo ta samu abin da yake a buɗe sai ta faɗa. Ka bar ruwa a buɗe, ka bar kwano da ake amfani da shi bata wanke ba, kuma bata kife shi ba ko bata rufe shi ba, ba adana shi ba, to wannan annobar sai ta shiga ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kaga in aka yi amfani da wannan ruwan ko wannan kwanan sai ya zanto mutane da yawa sun halaka. To shine dalilin da yasa aka ce a dinga rufewa. Hadith ibn Umar an annabi sallallahu alaihi wasallam qal, hadisin Abdullahi dan Umar daga annabi sallallahu alaihi wasallam yace la tatruku an-nara fi buyutikum hina tanamun, kar ku sake ku bar wuta ko fitila lokacin da za ku yi bacci. Shi yasa kaga a can ya fito as-siraj, fitila, kar ka bar fitila a kunne in za ka yi bacci, kar a bar wuta kuma da ake hurawa idan za a yi bacci. Me yasa? To za mu ji hadisu abi Musa radiyallahu anhu qal ihtaraka baitun bil madina ala ahlihi min al-layl. Abu Musa al-Ash'ari Allah ya kare yadda a gare shi ce wani gida ya kone a garin Madina da daddare, da mutanen gidan duka sun bar wuta, gida ya kone. Fa huddisa bi sha'anihim an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka zo aka ba manzo Allah labari cewa ga wani gida mutanen gidan duka sun kone da daddare. Ƙala, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ce inna hazihi nara, wutan nan da kuke gani, innama hiya aduwikum, wuta abokiyar gaban ku ce. Da haka fa iza nimtum, in za ku yi bacci, fa atfihuha ankum, ku kashe wuta, kar ku bar wuta a kunne. To wannan ya hada hatta fitila kar a batta a kunne, duk wani wuta ka a hura wuta, kar a bar wuta a kunne. Wannan hani ne annabi sallallahu alaihi wasallama yayi. To kaga dukkan wannan yana da alaka da lafiyar mu, da lafiya da kuma yadda musulunci yake kula da haƙƙin ɗan adam. Babu adabi ta'ami wa sharabi wa ahkamihima, babin da zai nuna mana ladabin cin abinci da ladabin shan abin sha da hukuncinsu a cikin addinin musulunci. Hadis Umar bin Abi Salma qala kuntu gulaman fi hajari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amru ne nan wurin, duk wanda nashi ya zo da don mato kuskure ne. Amru bin Salma ne, Amru bin Abi Salma, wani karamin yaro ne wanda tun yana shekara 7 annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya shi limanci. Shi kadai ya iya Fatiha, ya iya karatun Qur'ani a cikin kabilansu. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to na nada muku wannan yaron ya zama muku liman, shine limami, tunda shi ya fi ku karatu, babu wanda ya iya karatun Qur'ani sai shi a cikin ku, to shi zai muku limanci. Shikenan shi yasa wasu malamai suke ganin babu laifi yaron da bai kai, yace kuma a hadisin yace ana yau mai izin sittu aw sab'a, yace lokacin ina shekara 6 ko kuma na kusa kaiwa shekara 7 annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya ni in zama limami a cikin al'ummata. To shine yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na kasance karkashin kulawarsa. Yace kuntu gulaman, na kasance karamin yaro fi hajari Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, a ɗakin annabi sallallahu alaihi wasallama, karkashin kulawar annabi. Wa kanat yaji tadishu fi sahifa, wata rana mun zo muna zaune muna cin abinci tare da annabi sallallahu alaihi wasallama, sai hannuna yana yawo a cikin abinci, in ci nan. Sai manzon Allah ya lura, faqala li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya gulam, ya kai yaro, sammillaha, daga yanzu in zaka ci abinci ka ce bismillahi, wa kul bi yaminika, in zaka ci abinci ka ci da hannun dama, wa kul mimma yalika, kuma ka ci abin da yake gabanka. To sai Amr bin Salma ya ce fa ma zalat tilka ni'mati ba'd, ya ce tun lokacin da manzo Allah ya koya min wannan ina shekara 6 ko na kusa kaiwa shekara 7,
ban ƙara cin abinci ba sai yanda annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mu. In zan ci abinci ina bismillah, ina ci da hannun dama, sannan abin da yake gabana shi nake ci. To a cikin wannan hadisin akwai fikihu da zamu fahimta da yawa. Ashe yaro ma ana mishi wa'azi, karka ce ai yaro ne a kyale shi, ka gan shi yana cin abinci da hannun hagu zai bari, a'a ba a haka. Ana ma yaro wa'azi shi ma, kuma da uslubi na tausayi. Kaga annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya gulam, ya kai ɗana, ai dama ɗanka ne. Kaga sai manzo Allah bai ce mai ba ya amru, sai ce ya gulam, ya kai yaro, da lafazi wanda yake na tausayawa, na janyo hankali. Kaga sai ya dawo da hankalin shi zuwa ga abin da ake faɗa kenan. Manzo Allah ce sammillaha, ambaci sunan Allah. Ashe yaro tun yana karami ake nuna mishi in za a yi ci abinci ana cewa bismillah, sannan in za a ci abinci ana cin abinci ne da hannun dama. Sannan in mutum zai ci abinci kuma kar ya ci abin da yake gaban wani, ya ci abin da yake gaban shi. To kaga dukkan wannan tarbiyya ce da ya kamata a tarbiyyantar da yara tun suna ƙanana a wurin cin abinci. Kaga wannan sai ya zauna a cikin kwakwalwarsa, ya ce ban gushe ba har lokacin da yake bada hadisin, ya ce haka nake cin abinci yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya min. Ashe wannan wajibi ne akan iyaye, hatta yanda yaron ka zai ci abinci ka koya masa. Zai iya barin ka ya shiga cikin mutane, zai iya zuwa wani gari, to kaga in ka koya masa hatta tarbiyyan cin abinci ka huta. Hadisu Abi Sa'id al-Khudri qala naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallama an ikhtinas al-asqiya, ya'ani an tuksara afwahuha fayushrabu minha. Yana daga cikin koyarwa na addinin musulunci, a cikin tsari na addinin musulunci. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana an ikhtinas al-asqiya, a sha abin sha a kofi da gefen shi ya karye, bakin kofin ya dan cire haka. Musamman yanzu da kofin da ake amfani da su yawanci glasses ne, kaga zai iya ji maka ciwo. Manzo Allah to ya hana a sha, duk inda kofi ya balle to kar a yi amfani da shi, a aje shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, yace yayi hani akan haka. Ya'ani abinda ake nufi an tuksar afwahuha, idan bakin kofi ya karye to an hana fa yushrabu minha, a ɗauki kofin a sha ruwa da shi ko a sha wani abin sha da shi. In dai ya balle to a ajiye shi. Kaga dukkan wannan yana nuna mana yadda musulunci yake kula da lafiyan mutum. Babun fi shurbi min zamzam qa'iman, babin halaccin a sha ruwan zamzam a tsaye. Dalilin kawo babin, akwai babuka da yawa wanda annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisai ya hana shan ruwa a tsaye, ya hana mutum ya sha ruwa a tsaye. Hadisai da yawa sun tabbatar da haka. To sai kuma aka samu wannan hadisin na Abdullahi bin Abbas, shine hadisu ibn Abbas radiyallahu anhuma qala saqaitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama min zamzam, na sha yadda annabi sallallahu alaihi wasallama ruwan zamzam, fashariba wa huwa qa'imun, sai ya karba ya sha yana tsaye. To wannan kenan, akwai hadisai da suka nuna annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, kuma hadisai ne ingantattu duka. Manzo Allah ya hana a sha ruwa a tsaye. Har wani hadisin ma ce wanda ya sha ruwa a tsaye to ya amayo da abin da ya sha, saboda tsananin munin abin. To sai malamai suka ce to wancan hadisan sun inganta, wannan ma hadisin ya inganta. Gashi Abdullahi bin Abbas shi ya ba manzo Allah ruwa da kanshi, kuma ruwan da ya fi kowanne daraja a duniya ma, ya sha ruwan zamzam a tsaye. Sai suka ce to sai a hada hadisan a yi jam'i tsakaninsu. Abinda ake nufi hanin ba na haramci ba ne, an kyamaci mutum ya yi haka, amma idan hali ya hukunta ba yanda za ka yi sai ka sha ruwa a tsaye to sai ka sha. Amma idan akwai damar da za ka zauna, an fi so ka zauna idan za ka sha ruwa. Kaga sai aka yi jam'in hadisan gabaki ɗaya, tunda hadisai ne wa'incan Imamu Muslim ya rawaito su, hadisai ne wanda suke ingantattu. Wannan kuma Imamul Bukhari da Muslim suka rawaito, shi yasa malamai suke gabatar da wannan akan wancan, suka ce to wannan zai rage ma wancan karfi kenan. Kaga ya tashi daga haramci ya koma karaha tanzih, ana so ne dan tsafta, yafi kula ko kuma yafi zama abin tsafta ka zauna a zaune ka sha ruwan. Amma idan mutum ya sha a tsaye kenan ba za a ce yayi laifi ba in aka yi jam'in hadisan gabaki daya. Sai babi na gaba, babu
karahati at-tanaffus fi nafsil ina, babin da zai magana annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum yayi numfashi a cikin abin sha lokacin da yake sha. Shi yasa aka ce haramun ne mutum baya hura abinci, ka bar shi ya huce mana in kana so ka ci, amma ka ɗauko abinci sai ka haramun ne, an hana. Ko kuma kana shan ruwa kwal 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 ba tsayawa, an hana. Ana so in za ka sha ruwa, za mu je yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, in ka sha sai ka tsaya kai numfashi, ba a so kai numfashi a cikin ruwan, sai ka tsaya kai numfashi sai ka ƙara sha, sai ka tsaya sai ka ƙara sha. Shi yasa sai ce babin karhancin mutum ya numfashi a cikin ruwan da yake sha. Wastihbabi at-tanaffusi salasan kharijal ina, da kuma an so mutum ya numfashi so uku in yana shan abin sha, amma a wajen abin shan zai kau da kofin da yake shan abu. In kuma a roba ne ko gora ne, in ya sha sai ya tsaya ya numfashi, sai ya ƙara sai ya huta, sai ya ƙara sai ya huta. Ba a so kai numfashi a cikin abin da kake sha. Hadisu abi qatada qala qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza shariba ahadukum fala yatanaffas fil ina'i. Abu qatada Allah ya kara yadda a gare shi yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗaya daga cikin ku zai sha abin sha to kai ya numfashi a cikin abin da zai sha. Ta yiwu kaga in a kofi ne kila ba kai kadai zaka sha ba, kila ka sha ruwa ka rage wani zai sha, to bai halatta kai numfashi a cikin ruwan ba. In za ka yi numfashi sai ka sha, sai ka kau da kanka ka dan huta, sai ka ƙara sha har ka gama shan ruwanka. Hadisu Anas an Thumamata bin Abdullahi qala kana Anas yatanaffasu fil ina'i marratayn aw salasan. Hadisin Anas daga Sumama dan Abdullahi yake cewa na kiyaye Anas dan Malik ya kasance idan zai sha ruwa yakan yi numfashi sau biyu, bi ma'ana in ya sha sai ya tsaya huta, sannan sai ya ƙara sha sai ya tsaya ya huta. Ya ce na kiyaye wannan daga Anas. Aw salatan, wani lokacin kuma sau uku, ya danganta da yadda ruwan zai ishe ka sha. Wa za'ama anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yatanaffasu salasan, kuma yake raye cewa lallai annabi sallallahu alaihi wasallama yanda yake shan duk abin sha yakan yi numfashi sau uku ne, bi ma'ana in ya sha sai ya tsaya ya huta, sai ya ƙara na biyu sai ya tsaya ya huta, sai ya ƙara na uku sai ya tsaya ya huta. To wannan haka ake so mutum ya sha ruwa, kada mutum ya ɗauki abin ruwa ko kofi ko wani gora ya ta sha har sai ya shanye. Wannan bayi daga cikin ladabin shan abu, kuma bayi daga cikin abin da yake tsafta ne a cikin addinin musulunci. Babu istihbabi idarati al-ma'i wal labani wa nahwihima an yaminil mubtadi'i. Babin mustahabbi ne, an so lokacin da ka zo za ka kawo ma mutane ruwa ko wani abin sha ko wani abinci, in suna zaune in akwai shugaba sai ka fara da shi. To daga shugaban fa sai ka duba wane ne yake hannun damansa, to daga hannun daman za ka fara rabawa. To kaga musulunci ba abin da ya bar mana, kana gamawa da shugaban sai ka duba waye a hannun dama, to sai ka fara, ko waye ba ruwanka. Haka musulunci ya ce wanda yake hannun dama da shi za ka fara. Wannan mustahabbi ne, in kai haka za ka samu lada. Hadisu Anas radiyallahu anhu qala, hadisin Anas Allah ya kara yadda a gare shi ya ce atana rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi darina hazihi. Anas dan Malik ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana ziyara, ya zo mana a wannan gidan namu da nake baku wannan hadisin. Fastasqa, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi a kawo abin sha. Fahalabna lahu shatan lana, to muna da wata akuya sai muka je muka tatso nono. Summa shubtuhu min ma'i bi'irina hazihi, sai muka dan ƙara ruwa a ciki daga rijiyar gidanmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu sa ruwa, sai manzo Allah ya sa aka sa ruwa. Fa adaituhu, sai na bashi sai ya sha. Wa abubakarin an yasarihi, ga abubakar yana gefen hagunsa. Wa umar tujahahu, ga umar yana fuskantar annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa arabiyyun an yaminihi, ga kuma wani balaraban ƙauye a daman annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga shi Anas da ya zo lokacin da zai ba da ruwan ya fara ba wa annabi, da zai ba da nonon ya fara ba annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce falamma faraga, yayin da manzon Allah ya gama sha, sai na karbi wannan ƙwaryan nonon
qala Umar, sai Umar ya ce haza Abu Bakrin. Kaga wannan yake nuna mana darajar Abubakar, bayan annabi sallallahu alaihi wasallama sai sayyidina Abubakar. Umar sai ya ce to ga sayyidina Abubakar shi zaka ba. To annan lokacin kuma sayyidina Abubakar ya zauna a hagun annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala haza Abubakarin fa a'tal a'rabi, sai lokacin yace ga Abubakar amma shi Anas, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna masa to ya fara ba wannan balaraban ƙauyen kafin ya ba sayyidina Abubakar. Summa qala, sai manzo Allah ya ce al'aimanuna al'aimanuna ala fayamminu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na dama da ku ku fara ba wa'inda suke bangaren dama. Fahiya sunnatun. Anas Allah ya kara yadda a gare shi ce wannan ita ce sunna. Fahiya sunnatun, wannan ita ce sunna salasa marrat, har su uku ya faɗa. Hadisu Sahal bin Sa'ad qala utiya an-nabi sallallahu alaihi wasallama bi qadahin fashariba minhu. An zo wa annabi sallallahu alaihi wasallama da kofi ko ƙwarya, akwai wani abin sha sai ya sha. Wa an yaminihi gulamun asgarul qaum, a gefen damansa akwai wani ƙaramin yaro, shine ƙarami a cikin sahabban da suke tare da annabi sallallahu alaihi wasallama. Kaga wannan yake nuna mana musulunci shi ma yana kula da haƙƙin yara. Wal ashiyahu an yasarihi, ga manya-manyan dattijai a hagun annabi sallallahu alaihi wasallam. Faƙala, da manzo Allah ya sha, to kaga ya koyar da cewa na dama za a ba ko, sai ce ya gulam, ya kai yaro, a ta'azanu li an u'tiyahu al-ashiya, kai ya kamata in ba, amma ko za ka min izini? Manzo Allah yake tambayan haka fa, ko za ka bani izini in fara ba wa'innan dattijan da suke tare da mu? Kaga sai ya bashi mai haƙƙin shi. Wannan yake nuna hatta yaro ana bashi haƙƙin shi a cikin addinin musulunci. Ƙala sai ya ce ma kuntu li uthira bi fadli minka ko bi fadli minka ahadan ya rasulullah. Ya ce ya manzon Allah ban yadda ba, ka sha abu ya za a yi wani ya fara sha, in ya fara sha ai na sha wurin bakin shi ne, ba zan fifita bakin wani akan bakinka ba ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga yaron sai ya ce bai yadda ba. Na'am, kaga da yanzu ne fa ce kai wannan yaron ba shi da tarbiyya ko, a to ba haka bane, a bashi haƙƙin shi ya kamata a fara ba. Fa adahu iyahu, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi, ya ce to sha, tunda ya ce bai yadda ba. Wannan ya nuna in mutum ya ce bai yadda ba, haƙƙin shi ne, ya ce bai yadda ba, shikenan sai a kyale shi, ba a tilastawa. To kaga duka wannan ana koya mana tarbiyya ne daga annabi sallallahu alaihi wasallama kai tsaye. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Za mu tsaya a nan saboda lokaci, sai Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu tashi kuma in mutum ya gama cin abinci me ya kamata ya fara yi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم كن لنا ولا تكن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، أعزنا بطاعتك ولا تذلنا بمعصيتك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والأفاف والغنى والمغفرة. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا برحمتك يا الرحمن الراحمين يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم على عبدك ونبيك محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.